Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa mai albarka. Yau cikin wannan bidiyo kamar yadda muka fi da sumfuri za mu gabatar da tutorial ko za mu gabatar da bidiyo kan yadda ake hada bidiyo ko kuma yadda ake hada hoto, wato manipulation hoto. An ce manipulation hoto shine za mu ga hoto wanda kaman su dabaru ko wani abu ko haka da zamu dinga ganin hotuna, wato hotuna ne wanda za su dauki hankalin mutum ta yadda zai na tunanin cewa to ta yaya wannan hotunan suke iwa ko kuma ta yaya za a haɗa wannan hotuna. So wannan shine ake kira da manipulation. Akwai kalan manipulation da yawa da muke da su a wannan wayan, za mu je ga nuna su insha Allah. So ana iya amfani da kwamfuta, ana iya amfani da yawa wajen hada ire-iren wayannan hotunan na manipulation, amma akasari gaskiya an fi yin amfani da kwamfuta wajen hadawa. So a wayan Android akwai application da ake amfani da su wajen yin ire-iren wayannan hotuna. Daga cikin application na akwai Pixellab, wanda Pixellab yana ba da dama da mutum zai hada ire-iren wayannan wato hotuna. Wannan application din kenan. So baya ga wannan application akwai application da yawa, amma akasari gaskiya mutane ba su cika yin amfani da Pixellab wajen hada ire-iren wannan manipulation pics din ba. So da ana ganin cewa kamar Pixellab wato shi ya takaita aikinsa ne akan logo da bana da sticker. To Pixellab gaskiya ana iya hada manipulation da shi sosai, kamar yadda zaka hada da Pixellab haka zaka iya hadawa da Pixellab App. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi wannan tutorial din, ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na channel din mu ba, muna fatan za su yi subscribing na channel din Arewa da kuma taba rawa, domin hakan shine zai ba mu kwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaka da ilimantarwa da faɗakarwa. So bari mu je mu ga nuna samfuran ire-iren kalan hotuna na manipulation wanda akan iya yin amfani da wayan Android wajen kirkirar su. So bari mu nuna muku samfurin su sai ku gani. So bari mu nuna muku samfurin su. Da farko za mu buɗe gallery. Daga nan wajen akwai ire-iren su. Wannan yana ɗaya daga cikin kaman kalan wato irin hotunan da ake haɗawa ta hanyar amfani da manipulation kamar yadda muke gani. So wannan ma duk ire-iren su ne wanda ake iya haɗawa. Wannan ma duk ire-iren kalan manipulation da ake haɗawa. Wannan ma duk ire-iren su ne kamar yadda muke gani. Wayannan duk ire-iren su ne. Wayannan duk kalan ire-iren manipulation ne wanda ake haɗawa, kuma dukkanin su zaka iya amfani da Pixellab wajen haɗa su kamar yadda muke gani. So wannan dai shine kala ko kuma in ce irin manipulation da ake magana ko kuma za mu yi tutorial akan su. So kamar yadda muka fadda sumfuri, abu na farko da ake bukata wajen hada wannan tutorial, da farko akwai hoton hannu kamar yadda yake a nan wajen. Wannan hannun already mun riga da mun yanke, mun yi cropping din shi ya fita da muke so, saboda haka za mu ba ku link a wajen description da wajen comment. Kuna iya ɗaukowa shi wannan hoton na hannun da kuma hoton wuta da hoton ire-iren wannan abubuwan, tunda duk za mu haɗa su ne a wajen yin tutorial ɗin. So na farko za mu buɗe Pixellab na wayan mu kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun buɗe Pixellab zai tambaye mu cewa muna da buƙatar mu dawo da aikin da muka yi na baya. So za mu taɓa cancel wanda yake nuna cewa ba mu buƙata. So daga nan abin da za mu fara goge wannan rubutun, wannan new text din ta hanyar taba A kamar yadda yake a nan wajen. Mun taba A akwai delete gashi a nan wajen, za mu taba delete. Wannan mun taba delete shine yake nuna cewa mun share dandamalin wajen da za mu gabatar da aiki. So yanzu abin da za mu fara selecting ko za mu fara sa background na wato ainihin shi nan gon kenan. So wajen sa background mukan iya amfani da nan wajen, muna iya taba shi. Mun taba nan wajen, a nan akwai image, akwai daga nan akwai from gallery. So za mu yi selecting from gallery, wanda zai ba mu dama mu ga cikin wayar mu. Daga nan zan taba nan wajen, zan duba folder da wannan hoton yake, wanda zan sa shi a mazanin background. Daga nan ga wannan hoton. So da shi da dukkan sauran image da zamu bukata a wannan tutorial akwai link din su a wajen description da comment. Kuna iya daukowa wayannan folder na hotunan domin gabatar da irin wannan aikin. So bayan mun dauko hoton mun kawo shi nan wajen, so daga nan zamu dawo nan din nan wajen trapezoid din nan, zamu taba shi ko wannan cycle din wanda zai kawo mu nan. Daga nan zamu ga akwai sticker, akwai import, akwai draw, akwai shapes, akwai bezier, akwai arrow.
So na farko za mu fara importing na shi wannan hoton hannun daga nan wajen kenan. So bayan na zai kawo wannan wajen zan yi selecting na folder da ko dauko hoton hannun. So zan yi saving din shi, wannan shine hoton hannun, zan dau da shi haka. Daga nan wajen saman nan akwai dan abun zan taba shi nan, na taba shi zai kawo, zai nuna mun waje kamar yadda yake anan. So daga nan zan taba kwado, saboda koda zan taba shi bisa kuskure ba zai goce daga setting da na sashi ba. So bayan na kawo wannan, daga nan akwai abin da zan yi importing. Zan kada zuwa in taba wannan import din, da na taba import shi ma zai kawo ni cikin wato zai bani dama daga gallery na kan waya na. So ana akwai hoton da na dauko, zan ba da link ɗinsa shi ma wannan hoton. So ga shi a nan wajen, wannan shine jigon gabatar da aikin. Zan ba da shi ma duk yana cikin wannan link da za a dauko na hotuna. So bayan mun kawo shi zan taba OK kamar yadda yake a nan. So daga nan zan rage girman shi, zan rage size din shi zuwa inda nake da bukata. So muna iya barin shi haka kamar yadda yake, muna iya barin shi haka. Wannan mun bar shi haka kaman za mu ga kaman alaman wato hannu ne da rami a jikin shi kamar yadda yake a cikin wannan hoton, wanda normally dukan wanda ya ga bidiyon ko kuma wanda ke tare da kallon bidiyon yanzu zai fahimci yadda ake shirya wannan abu. So bayan mun gama za mu zo daga nan, za mu taɓa wannan abun, za mu sa mishi kwado kamar yadda yake a nan wajen. So za mu ƙara taɓa import. Akwai sauran abubuwan da za mu sa na wannan fulawan. So za mu yi selecting ɗin fulawan. So zan ɗauko ta fulawan tana nan wajen. So ga wannan fulawan zan rage size ɗinta. So zan taɓa OK. So in na kawo ta za ta kasance tana da background kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za mu duba a hankali za mu duba, ana akwai eraser color kamar yadda muke gani a nan. So zan taɓa eraser color, zan yi enable din shi. So na yi enable din shi, zan zo daga nan akwai wani dan abu, wannan ban na yi enable na eraser. Daga nan wannan abu mai siffofinsa zan taɓa shi, na taɓa shi zai zo. Daga nan zai bani dama ne selecting kalar da nake so ai cropping ɗinta. Ne selecting black, nan ne selecting black shine za ku ga an cire kalan kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na gama zan taba good, bayan na taba zan taba good, zan rage size din shi kamar yadda yake a nan wajen haka. So bari in ƙara rage girmanta. So zan bar shi haka. So daga nan zan ƙara zuwa zan taba import. Wannan taba import zan duba gallery, zan duba folder da hoton na yake shi a nan wajen. Zan dauko hoton wannan wutar, na dauko ta, zan rage size ɗinta, zan taba OK. Ita ma kamar yadda na cire background na wannan wato wannan hannun, sorry wannan flower, ita ma zan zo daga nan zan duba akwai eraser color, zan taba eraser color, zan yi enable ɗinta, zan taba wannan abun, zan yi selecting kalan da nake so a yi cropping din kuma yadda yake a nan wajen. Wanda muna gama selecting za mu ga an cire abun kamar yadda yake haka. So zan rage size ɗinta kamar yadda yake a nan wajen haka. So bayan mun kammala muna taba OK. Ta ma daga nan za mu zo mu sa mata kwado gudun kada mu taba ta bisa kuskure. So bayan mun gama da wannan za mu ƙara zuwa mu taba import. Za mu sa sauran wannan tartsatsin wutar. So selecting import din zo daga nan, zan duba folder. So wannan zan yi importing ɗinsa shi ma kamar yadda muke gani, zan taba good. So shi ma zan zo daga nan zan duba color, eraser color, zan enable din shi. Na enable din shi zan sa select wani abun domin cire kala, zan taba good, wanda shine zai cire mun kalan shi ma kamar yadda yake ana. So dan dawo da ita sama kamar yadda yake haka.
So wannan kaman hanya kenan da zaka iya gudanar da kalan wannan hoton da muka fitar da samfuri ta hanyar bibiyan bidiyon ko kuma ta hanyar bin yanayin da muka gabatar da wannan. So abin lura a nan wajen shine hoto manipulation pics, yanayin yadda ka tsara abunka, yanayin yadda zaka gabatar da shi. So kun ga daga nan misali in ga dama zan iya cire wannan flower, zan iya sa wani bishiya ko zan iya sa wani hoton mutum ya leko daga kai ko na a makamancin wannan. Manipulation pics wani abu ne ko wani hoto ne za a dan dada wani abu ta yadda zai kauda tunanin mutum, ba mutum ba zai iya fahimta ko hasashen me aka yi ba har sai in a gaban shi aka yi. So wannan shine dai hanyoyin da ake bi wajen gabatar da ire-iren wannan ko kuma gabatar da manipulation hoto. So za mu ci gaba da gabatar da tutorial akan manipulation pics kamar yadda muka yi wannan. Sannan idan akwai abu da ba fahimta ba akan iya tambayar mu a wajen comment box. Baya ga haka, ga wanda suke da sha'awan a tallata channel ɗinsu ko a haɗa logo na channel ko bana, duk suna iya tuntuɓar mu kan number waya da za mu sa a gefe na wannan bidiyon. So kasancewa mun karisa ko mun gabatar da wannan tutorial, so abin da ya rage mana shine saving. Daga nan za mu zo akwai wani abun za mu taɓa shi, akwai save as image, akwai save as project. So za mu taɓa save as image. Daga nan za mu yi selecting to gallery, wanda muna gamawa shine zai saving din shi akan galerin mu na waya. So wannan shine dai hanyar da ake bi wajen gabatar da irin wannan wato hoto. Sai mun haɗa wannan tutorial insha Allah, kasance da Arewa a kowane lokaci.